A'a, ba wannan lokacin ya kamata na tuba. Ba haka ba ne, ina da 'yancin kaina. Kawai dai saboda ka san har yanzu wannan mutuwar ɗanya ce. Kuma akwai wasu mutanen ma da sun fara zargina duk da ba wani abun damuwa ba ne. Yana dai da kyau in ɗan samu lokaci, sun fara tunanin kamar ni ne na tone ta. Amma ina son ɗan samu lokaci domin na yi abin da ya dace har a samu abin ya lafa in yi so sai na tuba. A ba damuwa insha Allah. Na gode.